wa ya koya wa Anas wannan kairayi Mukir bin Shuba. Koma darasi na 84 Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu. Na mutum da wani hadisi kazani da Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikin uwarsa take gano masa al'auran mata. Bila kansu da hadisi da 1324 cikin Mustafa. Hakim wa ya koya wa Anas wannan kairayi Mukir bin Shuba. Koma darasi na 84 Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu. Na mutum da wani hadisi kazani da Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikin uwarsa take gano masa al'auran mata. Bila kansu da hadisi da 1324 cikin Mustafa. Hakim duk wanda yake sauraro ko yake gani ya san Malam Abdul Jabbar bai bada amsa akan waɗannan tambayoyi ba, kuma maganganu da yake yi na ilimin hadisi, duk wanda ya san ilimin hadisi ya san maganganu ne da yake caccakuɗa maganganu waɗanda suke wato waɗansu su ba akan doren ilimin hadisi yake gina su ba. Don haka mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci, wannan shine verdict, shine hukunci. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai yaje. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jejjegani. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jejjegani. Kan kasiri ka ci gaba da cin abinci addini. Amma rakkatin na zauna da kai. Billahi allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawna, sai an tauna maka ruwa kan ka hade shi a ilimance. Zaka tabbata Saudiya san man banza kai din nukunar da na dauko ko bin bas kai ko bin Abdulrahman kai ko Ibn Taymiyyah, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami ba wai hawa minbari zaka yi kana wani lumshi.